lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah, wanda ya kasance a wannan lokacin sahabbai suka gigita suka shiga cikin hali saboda abin da ba su taɓa ɗirsawa a cikin haɗurinsu ba, wanda na Umar ɗan Haɗabi ya ɗauki takobi ya ce duk wanda ice shugaba sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Ubangiji ya bar wannan filin duniyar, sai na Umar ya ce sai na kashe shi. Ya ce munajati ya tafi da ubangijinsa irin yadda annabi Musa shi ma yi wannan halin ya same shi ya tafi munajati zuwa ga Allah. Wasu daga cikin sahabbai irin Sayyidina Usmanu su ga baki ɗaya faɗuwa suka kasa motsi suka gigita suka shiga hali. To an ce a wannan lokacin shi Sayyidina Abubakar Siddiq baya nan, yana can wata unguwa a Wali. An ce da sai ya dawo sai zo ya samu wannan abin da ya faru. An ce yana zuwa ya zo ya ga sahabbai cikin wannan halin da suke ciki, bai tsaya ko ina ba sai shige ɗakin sai da Aisha inda shugaba sallallahu alaihi wasallama yake. Ya je tarar da shugaba sallallahu alaihi wasallama cikin kamalarsa, cikin kyawunsa, cikin martabarsa, cikin darajarsa. Ya buɗe fuskar shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya sumbanti idanuwan shugaba, ya ce ɗibta hayyan wa mayyitan ya rasulallah. Ya ce ya rasulallahi ka tsarkaka a lokacin kana tare da mu a nan duniya, bayan ka koma ma zuwa ga Allah ya rasulallahi ka tsarkaka. To an ce daga nan ne sai da na Abubakar sai ya fito ya zo ya samu sahabbai suna cikin halin gigita. Shi yasa ba za a sami irin sai da na Abubakar ba. A yayin da al'umma ta gigita ta gigice, shi Allah ya bashi wani irin sabati da ya fito sai kuma duk sai aka yi kansa sai ya hudu ba. Saboda haka a cikin hudubar yake cewa man kana ya'budu sayyidana Muhammadan fa inna sayyidana Muhammadan qad mata wa man kana ya'budu Allah fa inna Allah hayyun la yamutu. Sai ce duk wanda ya zama bautarsa shugaba ike yi wa, to shugabanmu sallallahu alaihi wasallama ya koma zuwa ga Allah. Wanda kuma ya zama Allah yake bautawa, to Allah farayayye ne, Allah baya mutuwa. To da ya faɗa haka sai ya karanta wannan ayar wa ma Muhammadin illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum wa man yanqalib ala aqibaihi falayyadurra Allah shay'a wa sayyidullahu shakir. Yana karanta wannan ayar, ai sahabbai sai suka ji uwa ma ba su taɓa jin ayar ba, sai kuma suka dinga karanta ta, sai kuma hankalin sai ya fara dawowa jikinsu. Shi yasa shehun musho Ibrahim yake cewa da ya kawo wannan isa shi yake cewa babu al'arifin billahi kamar sayyidina Abubakar, babu masanin Allah irin sayyidina Abubakar. Ta nan za ka fahimci cewa babu wani arifi wanda ya san Allah a cikin al'umman nan irin sayyidina Abubakar. Irin wannan abin da ya faɗa da kuma irin sabatin da Allah ya bashi, kai ka san cewa babu irinsa wajen sanin Allah.